gama kama min raina. Soyayya, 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 soyayyar ka ta gama kama min raina. Alamin on the mix. Na gama tanadi na duk domin ke ce yar gata. Na gama har haɗa kaya na auren ki ya zama manufata. In ba ke ba a soyayya tabbas ni kam sai makabarta. Ke ce ta farko kuma kin yi karkason ki araye min sata. A bar kaunata kin gama kama ne haye are ba kowa ke ce kwallon kwallo. Ina ta nishaɗi ganin ka ya san burin idanuna. Ina ta zumuɗi zancen ka da daɗi sun shiga kunnena. Ni kai na fi so ka zamo uba a gurin ƴaƴana. Alhamdulillah gani a tare da mai sona ai sai murna. Bibi na kai ne jagora na haye mai saita ni idan har zani kaucewa dangata. Soyayya Ni da ke har mun yi kamanni ko a ma'auni mun gama kerewa. Asowa zai kamo ni bare ya iso ni a dole ya sarewa. Kice kika zan mini tsani kike min noni idan zan kaucewa. Kice kika canza launi nake ta bayani kike yin haskawa. Tunani na duka bai toshewa gani gatawa. Madobin kallo na kin shiga tsari na. masanin sirri na a zuci da sanka nake kwana tashi. Na bata ma rai da sauri zan zo in maka rarrashi. Gashi na kawo maka kurɓa mai sanyi zai kore kishi. Kuya duka daɗi a gidanka zan zauna na yi alwashi. Ka ji ka sako na tura maka shi haye sai ka karanta na san zai ma daɗin sauraro. Haya, haya. Mu yi godewa a gurin Allah shine mai amsa bukatu. Babban sarki Allah ga magare ka kacin mu muradin mu. Tunda mun haɗa kanmu a soyayya babu wani mai jin sirrin mu. Sai mu yau haƙuri da zaman juna kurwan ya tona asirin mu. Allah sarki wayo ni rayuwa yau ta yi min daɗi. Har ma ina rawa na da tsalle gani da auta na maza. Soyayya, soyayya. Kin zama kin zama kin zama kin zama shalele na. Wataran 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 na ki zama matana. Mai kyan hali da ɗabi'u ko a ina ke zan nuna. Matsayin ki daban yake gona baki guri a cikin raina. Sarewa don miki busa ranki ya yau sanye. A taɓa mini ke a gabacin raina kanki kwarai zan ɗau fansa.